gaske da aka yi zaɓe a nan jihar Kaduna, aka yi lafiya ga gama lafiya. Mu a nan lardinmu ba mu je yadda aka ce ko wuri guda an samu tashin hankali ba. To nan sai godiya ga Allah, domin Allah hakika kafin a yi zaɓen nan kusan kowa zuciyar shi a kumfa take, ana tunanin kamar da ƙarshen duniya ya zo. To amma Allah ya sa aka yi lafiya, aka gama lafiya. To shi harkar mulki Allah shi ke yin mulki, yakan bayar ne ga wanda ya so, ya hana ga wanda ya so. Malikal mulki tutul mulka man tasha. Allah ya faɗa. Muna kira ga mutane a rukumi abin da Allah ya yi, da girmama juna, da girmama ra'ayin juna, shi ne za a samu zaman lafiya. Idan wanda Allah ya ba shi nasara ne, to har yi tunanin cewa san shi ne ko kuma wani izza da ya sa Allah ya ba shi, ganin dama ne na ubangiji. Kuma shi ya baka mulki, sanda ya baka ba zai shawara da kai ba, sanda zai karba ba zai shawara da kai ba. Ko mahaifiyanka da take dauke da kai a cikin ta ka san abin da Allah ya shirya maka. Saboda haka duk wanda ya yi imani da wannan, to zai samu nutsuwa, zai samu zaman lafiya a rayuwar shi ba tare da cikin tashin hankali ba. To muna kira ga mutanen ta kowane fuska shugabanci ya hau kafin su yi tunani, ba dabara ba ne, ba wayau ba ne, ba iyawa ne, nufi ne na ubangiji. Kuma shi Allah ba mutum ba ne. Saboda haka idan ya yi hukuncin shiga wasu ya ba su aro daga cikin taska na mulkin shi, to wani ganin namun shi na kuma ya kan tashi karɓar su ba da shawara da kai. Saboda haka kuma yadda ake cewa power is transient, yes, haka yake, sanda zai san da bai gare ka baka sani ba. Don haka a zauna lafiya da kowa, a girmama kowa, a girmama ra'ayin kowa. Kai da ya baka kuma ba ya baka ne don ka izza, ya baka ne don ka sadaka kasa ka gode mishi, ka gode mishi sai kara. Muna kira ga mutanen mu a yi haƙuri da juna akan batun maganar abubuwan na siyasa. Kowa namu ba mu da gefe. Saboda haka a yi ƙoƙari yadda za a gina ƙasa kamar yadda magabatan mu suka yi, an zauna lafiya regardless na irin political affiliation da mutane suke da shi.